in kuna son ku ringa samun daɗin shirye-shiryenmu sai ku ringa yin subscription ɗin Dini Mataro Comedians Bauchi. A gane ne, yadda aka yi shi ne, daga baya ɗan ce da su, da aka yi sun yi da samiya mana. Mataro, kai ne har yanzu baka daina shooting da waya ba? Wallahi haba kai ko abun mamaki ne, haba kai ka wuce wannan. ka daina shooting da wallahi har yanzu ana farfa da yi. Gashi nan ina ta ji a gari ana cewa Suleiman mai posta yana neman ka. Haba Duka gari ya bayyana ana ta neman ka, haba ka nema mana kayan aiki. an ce yana neman ka ya baka kyamara. Ci gaba ya samu. Ci gaba ya samu. A sosai dama a baya mun yi wahala. Wallahi.